bani da lalaci. Ai kwa ba na yi maka shashanci. Tausaya ki bani da inganci. Zan tare ba mai maka tozarci. Ƙaura Ki da sa hasanci. ƙaura Ki mata da bambanci. ƙaura. Maker Productions. Jira a faɗa miki, gashi na zube miki, godiya da ke miki, da babu shawaki. Daga abin da na ce miki kin ɗauka, na kulle, na walle. Farfasa dauke da bisa daura hannun shimfiɗa zan sirka sako ne bako ne shinge ne tuwa ne tsakanin muki yarda. Maza ki buɗe ƙofar nan ki fita. Wallahi ko kashe ni za ka yi babu inda zani. Ni ba zan sake ki ba, amma idan wuya ce wuya za ki nemi hanya da kanki. Kai! Me haka? Ai dai ka ga namiji yana dukan mace, to laifi ta masa ai. Ai mata zuma ne sai da wuta. Tarihin alkama da alkaki idan za a yi adalci hakika yan uwan juna ne. Basira ce da kuma hikima yasa mai tallasi yake gurmaya su a cikin kwano daya. Masu iya magana na cewa mutunci madara ne baya faduwa ƙasa banza. Farar leda. Gaskiya ne ba zan iya wannan rayuwan ba, don duk namijin da ya dake ni ya dake igiya aurensa. Farar leda. Ai ni bana girki sai dai ya je siyo kamu. Shin na tambaye ki uwarki ba ta yi wa ubanki girki ne? Uwata kika zaga? An zage ki. Ke kin isa ki zo har cikin gidan nan ki ci min mutunci. Me haka? Ba ni mai gidan ya bani dama, ya ce na zo in shiga ko ina. Idan kai ya baka dama ka shiga ciki. Ai ni bako ne, akwai iyalinsa a ciki. Sanin bangarorin guda biyu kowanne yana da tasa larurar sai dai kash shi ɗaya bangaren yana fama da bakin ciki ne da rashin kulawa a yayin da shi kuma dan uwan nasa yake fama da tarayya irin na soyayya. Farar leda. To ya zaki da auren da yake kai? Kamar yadda suka daura auren haka za su warware shi. Malam kada ka sake dukanta. Kai kuma a waye? Ni a matsayina na wanda ya san hakkin ya mace. Na rantse da girman Allah zan daure ka. Ni za ka daure? Kai zan daure. Kai baka san ka daɗe a daure ba ma? Hujja kawai nake jira ta ƙara so mu. Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin, labari tsarawa da kuma bada umarni Nura Mustapha Waye. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mu mai suna The King Hausa TV. A nan ne kadai za a fara saka muku wannan shiri kai tsaye ranar Lahadi misalin karfe 8 na dare. Farar leda, ba na rika sirri. Farar Leda.